Assalamu alaikum wa rahmatullah. Domin yin irin wannan editing ɗin, da farko za ku shigo cikin Play Store, ku yi searching na ChatGPT wanda ga logon shi nan kuna gani. Ga yana kun gan shi nan. Wannan da nake tattaɓawa ga shi nan. In kuma kuna da shi, ku je ku yi updating domin idan kuka updating wannan aikin zai fi kyau sosai. To bayan mun shiga ga yanan, zai kawo ku fuskar wannan application ɗin kamar haka. Za ku yi sign up, bayan kun sign up za ku gan shi kamar haka. Za ku gan shi kamar haka. To akwai wasu shawarwari da zan ba ku kafin ku fara aiki da shi. Na ɗaya dai yana jin yarurruka da dama. Wannan ChatGPT ɗin tana jin yarurruka da dama. Hausa, English, Yoruba ko wane dai yare tana ji. To shawara, ka fara gaya mata sunanka, garin da kake da yarenka. Kuma ka gaya mata cewa ina son abu kaza, ban son abu kaza. Domin idan ka haɗa mata haka, shi zai ta fahimci cewa ga irin abubuwan da kaka so. Lokacin da ka yi mata tambaya, za ta ba ka amsa yadda ya kamata. To kai tsaye za mu je akan wannan editing ɗin da muke yi, wanda za ka haɗa kanka tare da wani celebrities ko kuma dai ta ƙirƙirar ma wani hoto da kake so. To kai tsaye ni already dama ina riga na fara amfani da ita. Wannan sabon account ne na buɗe domin koyar da wannan abin. Wannan kun ga wannan ɗaya, wannan zane-zanen ga yana ina taɓawa sama. Zan danna shi, bayan danna shi zan dawo cikin touch ɗin da na riga na fara. Ga shi nan. Ga yanan na danna. Kun ga ta kawo ni cikin ChatGPT ɗin. Yanzu ga inda anka rubuta ask anything, za ku danna shi. Bayan kun danna shi, to yanzu za ku bayyana mata abin da kuke son ta yi muku. Za ka iya ce mata hello ChatGPT, I need you to change this picture to kaza to kaza. Duk dai abin da kake so za ka iya rubuta mata. Na gaya muku idan ba ka iya Turanci saboda wanga skills ne, aiki ne da za ka yi ka bayyana ma duniya, ba dole sai ka yi da Turanci ba. In ma da Hausa za ka yi shi kenan, ka bayyana mata cewa kana son za ka turo mata wani hoto yanzu ta haɗa ma shi tare da wani celebrities wanda dai akwai suna ne wanda dai duniya ta san shi. Misali wanda ita ChatGPT ɗin za ta yi research ta gano shi, ta yi ma wannan aikin. Misali za ka iya saka sunan wani ɗan ƙwallo ka ce mata ta kana son ta haɗa maka wannan picture tare da wannan ɗan ƙwallo, to za ta haɗa ma shi. Wannan ChatGPT ana ayyuka da ita sosai sosai fiye da yadda ba ku tunani. To kai tsaye za mu yi uploading ɗin wannan hoton da muke so ChatGPT ta yi mana. Yanzu ni hoton da zan yi ina son ta haɗa ni tare da wani balarabe a bakin Ka'aba saye da tuwahin harami haka. To shi abin da nake son in yi cikin wannan bidiyon. Za ku ga nan inda anka danna alamar pictures, alamar gallery ga shi nan ina taɓa. Za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, za ku ga photos, camera, files. Zanen za ka shiga cikin files na ƙasa kenan, na tsakiya kuma za ka yi taking picture ɗin, za ka ɗauka kai tsaye. Nan kuma photos za ka shiga kai uploading ɗin hotunanka. To yanzu ni zan shiga wannan files ɗin ko kuma bari mu shiga files ɗin tun yanzu za muna tutorial ne. Bayan na shiga files ɗin, zan zaɓi hoton da nake so ta yi min wannan abin.
yanzu za ka shigo cikin folders ɗinka sai ka zaɓi hoton da kake so. Akwai wani hoto da nake son in yi aiki da shi, to sai dai ban sani ba ko za ta yi saboda selfie ne. Wannan selfie ne, ba hoto na wanda nake tsaye ba. Amma dai zan gwada da shi ko da za ta yi. In ma ba ta yi ba, in ka sa wanda kake tsaye zai yi. Kawai dai abin da nake so in sa shi saboda hoton na gyara shi ya ɗan yi ma'ana. Kun ga face app ɗin nan yana nan ciki, zan shiga. Bayan na shiga zan ɗauko wannan hoton. Don cikin wannan hotunan nake so in zaɓi wanda zan yi wannan aikin da shi. To yanzu wannan zan zaɓa. Bari in ɗauki wannan misali. Wannan zan ɗauka wai. Bari in ɗauki wannan ko kuma sorry. Bari in canza wani. Ko kuma mu je kawai da shi ɗin mu je, ba dama. Ga yanan mun shigo. Yanzu already ni na riga na ƙirƙiri rubutuna da naka son ta ƙirƙira min. Yanzu zan tura mata. Yanzu zan yi pasting ɗin shi. Kun gane shi nan. Ga yanan na ce mata ta juya wannan hoton zuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To amma already na riga ni na fara chatting da ita. Wannan rubutun duka ban buƙata tai zan goge shi. Already na riga na yi chatting da ita. Na ce mata zan turo mata hoto yanzu kawai ta ƙirƙira min. Da haka ni ban da buƙatar wannan sa hoton. Kai ma za ka iya chatting da ita ka ce mata za ka turo mata ga yadda kake so, ga yadda kake so. Already za ka ɗaya uploading ɗin hotonka ne sai ka tura. Da haka yanzu ni na riga na buƙaci duk wani abu da nake so a wajenta. Ta san mun yi magana da komi. Kawai yanzu uploading hoto kawai zan yi sai in tura. Yanzu ga yanan na uploading zan tura mata. Ga yanan. Yanzu ga hoton nan na tura mata. To kun ga na gaya muku wannan hoton selfie ne. Ina tunanin ko zai yi ko kuma dole sai wanda nake tsaye. Yanzu dai kun dai ga yanda abin yake sai mu jira ta. Ga yanan ta ce lots of people are creating images right now. Wato mutane da dama yanzu haka suna ƙirƙirar hotuna da ita. Abubuwa sun yi yawa kenan. Don haka za ta sanar da mu idan wannan hoton ya kammala. Don haka sai mu jira ta gama.